abin takeici ni ba in je in ga mu hukuma ba da ma sun dade suna neman shi na kai kuka gidan mutuwa kenan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah gafarta maka Falalu Allah sarki Falalu da ɗaya tilo Allah sarki ɗazun nan fa kafin ya fita sanda ya ebi ruwa ya ciccika min bambun gidan nan fa da tule da nan bakin ashe ƙarshen gana wanda za mu yi ni da shi kenan